Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau shirin mu zan ɗauko muku wani labari ne da na ji shekara 20 da suka wuce a gidan rediyon BBC a wani shiri da ake wa suna shirin labari na. Ashe labarin shine na wani direba da yake ɗaukan fasinja a jihar Gombe yake kuma kaiwa Taraba da kuma yankin jihar Adamawa. To wannan bawan Allah ya ɗauki lodi ya kama hanya daga cikin garin Gombe ya nufi garin Jalingo, wato babban birnin jihar Taraba. To tsakanin Gombe da Taraba akwai ƙauyuka na mutane waɗanda ba musulmai ba, amma addininsu ya ba su dama su yi kiwon alade kuma su ci naman alade. To shi kenan yana tafiya sai alade ya getta hanya ba tare da ya kula ba, sai ya kaɗe aladen. Da ya kaɗe alade sai alade ya mutu. Masu alade suka zo suka taru suka kewaye shi, suka kuma kama sa 'yan sanda, aka kai shi police station, aka ce sai ya biya kuɗin wannan alade. Ya ce nawa ne kuɗin alade, suka tsuga kuɗi a lokacin suka ce 1,500 ko 1,800, na dai manta nawa ne kuɗin. To shi kenan dai aka ja in ja dai suka ƙi saukowa, dole haka wannan bawan Allah ya biya su kuɗi. Da ya biya su kuɗin aladen su ya wuce zuwa Jalingo. Da ya je Jalingo ya soke fasinja ya yi lodi zai dawo Gombe, sai yake cewa a zuciyar shi to ai ni na biya kuɗin alade kuma ban ɗauki alade na ba, saboda haka bari in na komo wannan gari in koma police station inda suka kai ni ƙara a nemo su biya ni alade, su bani alade na. Shi kenan da ya zo wannan gari sai fakin da mota ya shiga police station, sai ya je wa DPO shine shugaban 'yan sanda, ko in ce mudir shurta mu a harshen larabci da muka saba da shi. Shi kenan sai ya ce ma DPO ni ne wanda na zo ɗazu na kaɗe alade na. Ya ce na gane ka. Sai ce na biya kuɗin alade ko? Ya ce ya ce to ai ban ɗauki aladen ba, kuma tunda na biya kuɗin haja ai dole in ɗauke ta. Sai DPO ya dariya, ya san cewa akwai kulli a magana. Shi kenan wannan taliki kuwa DPO sai yasa aka tura aka nemo masa wa'annan bayin Allah masu alade. Da suka zo sai aka ce musu wannan shine tarikin da ya kaɗe muku alade, kuma kuka ce ya biya ku kuɗin alade, ya biya, saboda haka ya dawo ne saboda ya karɓi aladensa, ai ya riga ya sayi alade. Sai wannan ya kalli wannan ya kalli wannan ya kalli wancan, sai aka kama muzurai. Sai suka ce to ai babu alade kan an riga an yi watanda, wato an yanka shi, an rarraba, an kasa, an bawa da kani da gidan kanwar mama da kanwar baba da sauran dangi, amma cinye da kayan ciki da kai da an babbake. Mai abu sai ce to shi ko gaskiya tun da ya riga ya sayi alade, aladen sai yake so. Sai suka ce a'a to shi kenan tun da dai haka ne a maida ma kuɗin ka. Sai ya ce a'a ni bana bukatan kuɗi, ai ni na riga na saya ne kuma ban yi niyyar sayarwa ba, sai in abun da na so in sayar zan sayar. Sai suka ce to yanzu ya za a? ce a shi kawai abin da yake so a nemo masa aladen su. Suka ce aladen ka yana ciki, alade yana ciki, kuma wanda ya rage ma an riga an babbake shi, an kuma kakkasa, ba a san ma gida nawa aka raba alade ba, saboda haka sai dai kai hakuri a baka 1,500 ɗinka. Sai ya ce a'a shi wallahi ba kuɗin aladen sa kenan ba. Aka ce to nawa kake so? Sai ya ce kusan 3,000 a wancan lokacin in ban manta ba. Ya ce 3,000 yake so kuɗin aladen sa. Aka hau sama aka duro, ya ce shi ba zai rage ba saboda lokacin da zai saya ba su rage masa ba. Aka tilasta su dole a police station, aka ce su biya shi kuɗin aladen shi ko saka masa aladen sa yanda ya kaɗe shi. Shine suka cire 3,000 suka bashi, ya hau mota ya ƙaraso Gombe, ya kuma sa abinsa a jihu. Wato wani lokacin idan masifa ta faru da mutum, tun Allah ya so ya yarda sai ya juya masa ita ta zama alheri. Ya ba da 1,500 ya kuma yi ribar 1,500. Ko da yake dai a musulunci sai da alade haramun ne, to amma haƙiƙa wannan kan yayi daidai. Salamu alaikum.